Kai ina makallata kallon fassarar fina-finan Indiya fassara Hausa. Kai, in gaya muku ko, ni kaina ban kalli wannan fim ɗin ba. Sai da mutane suka dinga cewa tura mun jajirtacce, tura mun jajirtacce. Wani ya ce akwai fim ɗin jajirtacce, wani ya ce samun jajirtacce. Habba! Nai mamaki. Na ce a'a, na ce wai shi fim ɗin jajirtaccen nan kyau yayi? Sai na je na tsaya nima na kalle shi. Sai na ga cewa ashe da walake. Kai, idan kana kallon fina-finan Indiya a 2026, to in dai baka kalli jajirtacce ba, kwata-kwata ma baka yi kallon fim ba. Idan kana buƙatar fim ɗin Indiya ko in ce fina-finan Indiya fassara Hausa, fassarar Algaita, fassarar Sultan, fassarar Yusuf Zamani, dukkan fassarorin da kake buƙata. Duk wani fim ɗin Indiya na sati, na da, na koyaushe ma, in dai ka san sunan fim ɗin ko ka san poster ɗin fim ɗin, to ka mun magana a Telegram ko kuma akan WhatsApp ɗina. Ga number WhatsApp ɗina nan akan screen ɗin. To duk fim ɗin da kake buƙata ka mun magana. Duk sati ana sakin fina-finai. Muna ware masu kyau mu kawo muku. Domin a sati ana iya sakin fina-finai 30, 20. To mu kuma muna tsayawa mu sa su a kwamfuta mu duba mu ga wanne ne suka fi kyau. Domin akwai fina-finan da suke fitowa a sati kwata-kwata ma shirme ne. Sai mun tsaya mun duba masu kyau sannan sai mu ware guda 7. Wani lokacin ana samun 7, 10, 5. Bayan mun buɗe mun ji ya fim ɗin me ya dosa, ina ma ya dosa, sannan muka tabbatar wannan fim yana da kyau, sannan sai mu kawo muku. Amma muka gama fim gaba ɗaya cikin ma shirme ne, to gaskiya muna ware shi su gefe ne. Mun san kawai ma in ma mun sayar ma mutane da yawa za su ji ba daɗi. So shi yasa muke ware fina-finai masu kyau sannan sai mu kawo muku. Waye bai kalli jajirtacce ba? To ka zo ka kalli fim ɗin jajirtacce fassarar Sultan. A nan za ka san 2026 an gama. Ina fim ɗin wannan Raja Sab da ake magana ake ta wani zuzuta shi. So baka kalli jajirtacce ba, wato Durandar. Fim ɗin Durandar gaskiya ya samu fassara fa. Habba! Ka zo ka kalli fim ɗin jajirtacce. Ka mun magana a Telegram ɗina ko a WhatsApp ɗina. Kai tsaye zan tura ma shi. Za ka sha mamaki. Kuma muna da tsarin VIP group. Wannan VIP group, shi tsarin VIP group muna saka fina-finan Indiya ne kawai fassara Hausa. Duk fim ɗin da ya fito a sati kawai dukkansu za mu zuba su. Duk sai ka zaɓi wanda kake so kawai ka kalla. A cikin group ɗin za ka iya yin magana cewa kana son fim kaza. In ka gano shi a wani guri, to za mu tura ma kai tsaye. Sannan idan kana buƙatar wani tsohon fim sabo, za ka iya cewa kana son fim kaza kawai sai mu duba, sai mu je mu ɗauko ma shi sai mu tura ma shi ba tare da ɓata lokaci ba. So don haka in kana da sha'awar shiga VIP group sai ka mana magana sai a saka ka. Duk wata za ka biya kuɗin registration ne kawai. Ba wani tsada ne kuma da shi ba. Duk masu buƙatar fina-finan Indiya, America, China, da horror fim da duk wani fina-finan fatalwa, idan dai ka san sunan fim ɗin, to kawai ka mana magana. Kai tsaye za mu tura ma.